The meeting, the group, led by popular northern political singer Rarara, inaugurated its leadership to coordinate mobilization across the state. The essence of this makasudin wannan kungiya tamu shine wayar da kawunan mutanen arewacin Najeriya. Mutane na kallon gwamnati ta bangarori daban-daban, amma gaskiya shine shugaban kasa yana aiki tukuru. Muna so ne mu wayar da kawunan mutane game da ayyukan ci gaba da wannan gwamnati ke yi a yankin arewa, musamman ta hukumar NIBDA da ni karan kaina na sani. Amma da yawa na ganin kamar cewa saboda rashin wayewar kai ayyukan gwamnatocin jihohi ne ko kuma wasu sanatoci ke yi. Mobilize support ahead of the 2027 elections.